wuce a soyayya yogata kyakkyawa ce in ka ganta kamar an zana ta na fada santa masoyiya ni ƙaunar ke ce ta raya minni zuciya. Assalamu alaika yau na zo gunka ko zan sha wuya ni ba na kyale ka ka kamar ruhina har da zuciya ba ni da tamakar ka a duka faɗin duniya. Mai kauna da zuciya ɗaya bai da damuwa tamkar yanzu ni da ke duba min yi shakuwa kin kama kalbi ko babu carbi ke ce madubi mai kayatar min da idaniya. Ɗaya ga ɗaya biyu amma ni da kai za a ga ɗaya ko an haɗa ni da kai kuna kowa kafe ko za a yi min da fefe ko da kuɗi ayyayya fi kai ne zaɓi na. Soyayyar farko ai ta fi tarko in babu kai gefe na sai na je da fanko soyayyar ka take sa da fishi in sauko ashe so hakan yake na tsinda makokin kauna. Na yarda da ke domin ke ba kya cutata ko da zan rasa komai na san ke zaki zaman gata na aminta da ke kyakkyawar sarauniyata kalmar ki dai kunnaye za su jiya. Ashe burina za ya cika fannin soyayya yau na samu gwanin gaske mai kyan halayya. Ashe burina za ya cika fannin soyayya yau na samu diyar gaske mai kyan halayya. Sarauniya TV tashar al'umma.